rayuwa na duniya nake gyama babu kudi babu abinci yanzu naira 20 ne da ni haka na dokowa na naira 20 din na siyi gari yanzu babu masu ga zai sha wannan gari ba. Wannan gari Malam da na samu wannan kudi na siyi wannan gari ba a gari na kufa daga gera gado sai gera gado babu wani abinci dan ba ni a gaskiya wannan sai dai zaka yi cokali daya zan baka cokali daya ka sha ba da cokali na nake tafe tun da gari ya waye ko Mina dua.